To alhamdulillahi rabbil alamin, kamar yanda muka ba da magani muke ta samun cece kuce akan bangaren hidiman maganin ulcer. Mun ce haki wanda ake kira da suna zuciyar mutum ko ice wanda ake kira da suna zuciyar mutum. To malamai ga hakin da ake kira da suna zuciyar mutum gashi kamar haka. Gashi yanda yake kamar haka. Wannan sunan shi zuciyar mutum. Wannan sunan shi zuciyar mutum. A yanda mu muka san shi da suna kenan. In ka je ka ga yanda zaka tuni sauye shi, ga yanda zaka yi kamar haka, ga yanda zaka yi kamar haka, kamar yanda muke alƙawarta ma mutane. Wannan sauyesa ce, wannan sauyesa ce, kamar yanda ne magana wanda ulcer take damu, wanda ulcer ya tabbatar da cewa ulcer ta yi mishi mummunan kamu. Kaga yanda zaka yi, kaga yanda zaka yi, kaga yanda zaka yi, kaga yanda zaka yi. Koda ka gama ibarsa nan take yankin ulcer na damun ka, daure ka jaraba wannan abun, in Allahu ya yarda zaka ba mu labari. Ka gani shine zuciyar mutum. Wannan iccen sani, wannan sauyarsa ce, wannan gata sauyarsa ce. In ka so kana iya ka shanya ta sai ta bushe, sai a sha ko da kunu ko da koko ko da ruwa, ko da kunu ko da koko ko da ruwa. In ka kuma kana iya ci, kana iya dinga cin ta kamar yanda nake cin ta haka. Wannan shine iccen zuciyar mutum. Wannan shine iccen zuciyar mutum. Wannan shine iccen zuciyar mutum. Idan kana kallo na kana saurare na, ka tsaya ka dibi iccen da kyau. Akwai shi a garin ku, akwai shi wataƙila a jikin gonarka, ko akwai shi a gonarku, ko akwai shi a gonar makwabcinka. Allah ya ba mu sa'a, ku daure ku jaraba. Wannan zai magance muku dukkanin wani mutum wanda zai rika cewa ni ulcer ta hana ni yin azumi, ni ulcer ta dame ni ulcer ta rike min baya, ni ulcer ta rike min ciki, ni ulcer ta rike min kirji, ciki na yana yin kugi, ciki na yana yin kaza. Daure ka jaraba. Wannan shine ake kira da suna iccen zuciyar mutum ko haki zuciyar mutum. Gashi kamar haka. Shi yasa dama na ce to bari zan zo jikinsa, zan maku bidiyo za ku ga yanda yake. Allah ya ba mu sa'a. Nagode.